Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabiyan ta ta mai albarka, sannan ku da samun arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Mabiya wannan shiri mai suna uku sau uku wacce muke kawo muku shi ta ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. To jama'a, a kasancewar ku na masu wannan kallon wato shi an wannan ƙataccen shiri mai suna uku sau uku. Na san kuna buƙatar da ku kalla wato ainihin jarumi Nuhu ya fito a cikin wannan shiri, inda muka muku alƙawarin dama za mu saka muku shi a cikin wannan shiri mai suna uku sau uku. Sannan da dama kuna buƙatar wato ainihin ku sani cewa a matsayin menene zai fito, saboda ba kwa tunanin menene zai fito ta ainihin ya taka karawa a cikin wannan shiri mai suna uku sau uku. Sai dai shi jarumi Nuhu ya kasance baban wato wicked ne, ma'ana dadi hikima abale, domin ya fito a matsayin babansa. To shi ainihin dadi hikima kun san cewa a kashin 15 din nan an kama sa, inda kuma yanzu wato ainihin shi Nuhu shine zai kasance babansa domin ya je ya ceto sa. Don haka ku danna mana alamar subscribing, sannan ku hana ƙawar sanarwa a zuwa ɗaya da baban wato ainihin dadi hikima yake zuwa, ma'ana Nuhu yake zuwa a matsayin sa na mahaifin wicked domin ya ceto shi akan naira miliyan 1 kacal. Yana ba da wannan kuɗi za a sake masa ɗaya domin ɗansa ya ci gaba da rayuwa. Shi kuma ɗaya yana fitowa zai zo shi ne domin ya yaƙi hajiya badiya. To don Allah ku danna wani alamar subscribing, sannan ku danna wani kawar sanarwa domin samun sharhi irin wannan. Mun gode da kasancewa da mu.